Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna gabatar muku da ita a wannan gida. A wannan bidiyon ma mun sake zo muku da ita wannan hanya wadda ake samun kuɗi da ita a online. Wannan hanya matuƙar kana amfani da WhatsApp ɗan uwa, wannan dama taka ce. Da WhatsApp ɗinka za ka yi amfani kana rinƙa samun kuɗi a wannan website. Mun kawo muku bidiyon wannan site ina ga kusan sau uku mun kawo muku bidiyon shi a wannan gida naku. A wannan bidiyon ma dai wannan site shine dai muka sake zo muku da shi, har yanzu suna biya ba su daina biya ba. Har yanzu idan ka rijista ka yi connecting da WhatsApp ɗinka suna biyan kuɗi sosai. Idan baka rijista ba ɗan uwa ka je a description na wannan bidiyo za ka ganin ka je ka rijista sannan ka yi connecting da WhatsApp naka domin samun kuɗi da shi wannan site. Idan har ka samu abin da ka minimum withdrawal a cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka samu kuɗi da shi da ma yadda za ka yi withdrawal. Ba tare da ɓata lokaci ba mu je cikin bidiyon kai tsaye. So ga nan idan ka taɓa ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. Kasancewar mu already muna da register da shi wannan site ba zan nuna mana inda za mu register ba, kamar dai yadda kuke gani already ya buɗe mana fuskar wannan website. So idan yanzu ne za ka register za ka yi amfani da email naka ne ka sanya password kamar mai ta password. Ka taɓa rijista za ka ga ya buɗe ma wannan feji kamar dai yadda ya buɗe mana. So bayan ka kammala rijista abin da za ka yi ka samu kuɗi da shi wannan site shine za ka zo nan ka zaɓa wajen ɓangaren test ɗin da shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna ma wannan feji wajen linkin with phone number ɗin nan ka taɓa shi a nan za ka zo ka yi connecting da WhatsApp ɗinka kenan. So a nan za ka zo ka sanya lambar wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Bayan ka saka lambar wayarka sai ka taɓa wajen get key ɗin nan za su turo ma da OTP. Za ka gan shi a nan ka kwafe shi ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting da WhatsApp ɗinka. Connecting ake yi da WhatsApp ana samun kuɗi da shi wannan site. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi wato shi ne ɓangaren inviting. Inviting ba dole ba ne amma idan har za ka iya inviting ɗan uwa za ka ƙaruwa da samun kuɗi a cikin wannan site. A nan za ka zo ka ɗaure naka ka yi wato share ɗin shi ga duk wanda ya rijista ya connecting da WhatsApp ɗin shi za ka rinƙa samun kuɗi da shi. Tsawon 24 hours idan mutum ya connecting zai samu 1.5 su kamar yadda suka faɗa. Sannan suna biya ba wai suka faɗa ba ne, suna biya domin suna biya ni na gani sun saka mu. Sannan idan kai ma ka je ka yi rijista kai connecting da su ɗinka tsawon 24 hours ɗin da za su saka ma wa'annan kuɗin da kuke gani. Idan muka dawo ɓangaren account za ku ga abin da nake shi akan balance ina da 3,840.45 wanda minimum withdrawal ɗin shi naira 3,300 idan kai withdrawal suna ɗaukar charges ɗin naira 300 su tura ma da 3,000 a cikin account ɗinka. So na gaya muku connecting ake da wasu ana samun kuɗi da shi wannan site. Abin da za ka yi kenan kana rika samun kuɗi da shi. Idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal sai ka taɓa wajen cash out gashi. Kana taɓa shi zai nuna ma wannan feji kamar haka. Okay, so idan kuka duba gashi na minimum withdrawal 3,300 shine minimum withdrawal. So idan za ka yi withdrawal sai ka zo ka a nan wajen inda kuke ganin already ni na riga da na sanya bayanan account ɗina. So idan yanzu ne za ka saka sai ka taɓa wajen editing gashi. To idan yanzu ne za ka saka zai nuna ma ade. So ni kasancewar already na saka sai dai nuna ma wajen editing. So a nan za ka zo ka sanya a nan za ka zo ka zaɓi bankin ka wanda za ka yi wato transfer da shi. Wanda za ka yi withdrawal. So sai ka zo ka zaɓi bankin ka anan. Bayan ka zaɓi bankin ka sai ka zo nan na ƙasar nan sai ka sanya account number ɗinka. A nan ƙasa kuma ka sanya sunan da ke jikin account number ɗinka. Bayan ka sanya sai ka taɓa wajen saving gashi. Kana taɓa wajen saving zai dawo da kai nan wajen yin withdrawal. So a nan za mu zo mai withdrawal ne. So za mu sanya 3,000 shine muke so mai withdrawal domin su ne muke da damar yin withdrawal. So bayan ka sanya abin da kake so ka cire sai ka taɓa wajen withdrawal gashi. Kana taɓa shi za su ce da kai confirming na wannan withdrawal naka kamar dai haka. Okay, so idan kuka riba gashi nan withdrawal ɗin ya yi successfully. So da za mu ga abin da muke da shi akan balance ɗinmu sun ɗauke mu da shi. Idan kuka riba gashi nan yanzu 500 da naira 40.45 muke da shi. Wannan 3,300 sun 3,300 za su tura mana da naira 3,000 su ɗauki charges ɗin naira 300 a cikin account ɗinmu. Da za mu jira da mintuna kalilan za mu ga su tura mana da wayannan kuɗin a cikin account ɗinmu za mu ga saukar su. So za mu ɗan dakace su mu gani. Za mu dakace su wato kafin su tura mana. So da za mu riba ɓangaren transaction za mu ga sun tura mana da kuɗinmu zuwa account ɗinmu ga wajen nan sai mu taɓa shi.
Ok, so gashi yana loading, sai mu jira shi ya buɗe mana. Gashi nan dai payment successfully kamar yadda kuke gani. Already an riga da an tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu. Idan kuka duba ga selection ne, kuɗin mu sun sauka zuwa account ɗin mu confirm. Saboda haka ɗan uwa, idan baka buɗe shi ba, ka je a description na wannan bidiyo za ka ga link register. Ka yi register, ka yi connecting da WhatsApp ɗinka domin samun kuɗi da shi wannan site. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan bidiyon nan. Da fatan bidiyon nan zai amfane mu. Mu haɗu a lokaci na gaba.